إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yammacin asabar 15 ga watan juma'a al-akhira hijira annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a da shekarar 1439 daidai da ga watan maris shekarar da ta 2018 wannan shine kasar na 166 daga cikin jerin kasusuwan karatun littafin zadul ma'adi fi hadi khairul ibad wallafar al-imam al-muhaddith al-mufassir al-faqih أبو عبد الله محمد بن أبي بكر الزرعي الدمشقي وندا أكفسين سنة ابن القيم الجوزية الله يجزيه غفرة تمسا لتاف الزاد المعادي لتافي كومي دروانكا دغني لتفرقي وتاريخ لزار الريوم مايكين الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ابن القيم الجوزية yana kawo mana bayanai dangane da dukkan abin da ke da alaƙa da rayuwa da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. A darasin da ya gabata mun gama tattaunawa akan wasu mas'alolin da suke da alaka da gabobin da yake a cikin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama game da yiwa kafirai da ahlul kitabi sallama. A cikon wannan karatu shine bayani akan bayan sallama da zaka musulmi dan uwanka koye maka ka amsa, ina hukuncin kuma gaisawa ta al'ada, ina kwana, ina gajiya, ko waɗanda suke magana da wasu yarurruka kamar ingilishi ko makamantansa a ce ko good morning ko good evening ko good afternoon da makamantansu. Waɗannan ire-iren gaisuwa na al'ada su ma sun halasta, babu laifi game da su matuƙar babu wani abu a cikinsu na saba wa zahirin shari'a, babu da ke karo da asalin tafarkin musulunci. al-imam al-bukhari abu abdullah a cikin littafin al-adab al-mufrad ya kunna babuka da suke nuni zuwa ga haka, kamar babun da yayi akan babu kaifa anta, babun da ke bayani akan fadin lafazin kaifa anta, ya kawo hadisai da akharai ko kufai daga sahabbai. Haka yayi babi akan babu wa kaifa asbahta, babu wa kaifa asbahta, yayi babuka masu lafuza ire-iren waɗannan. Naka babu laifi gaisawa ta al'ada bayan sallama a bisa abinda aka sani ma'arufi a al'adar mutane ko kabila ko yare ko wata ƙasa, matukar babu wani abu wanda yake ya bayyana karara cewa ya saba wa tafarkin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wallahu ta'ala a takeicin takeitawa malam yace faslun fi hadihi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama fil istidkar. Wannan gaba tana magana akan shiriyar manzon Allah, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama game da al-istizan, neman izini. Ma'ana idan kai sallama sai zama kuma kana kofar gida ne ko a ɗakin wani mutum, za ka yi nemi izini kafin ka shiga. Malam ya ce wasahha anhu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama annahu qala al-istizanu thalathun فإن أذن لك وإلا فارجع. الإمام البخاري ده مسلم ده الإمام أبو داود سكفتر ده حديثي، هكا الإمام مالك أبو عبد الله أشكم الموضع ده صحابي أبو سعيد الخدري رضي الله عنه. من زمان الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يكي تشوا الاستئذان ثلاث، neman izini ana yin shi ne sau in shigo daya, in shigo biyu, in shigo uku. Fa in udhina lak, idan aka baka amsa cewa shigo bismillah karaso, sai ka shiga. Wa illa in ko ba baka izini ba farji, sai kai kwana ka koma inda ka fito. Wa sahha anhu annahu qala, har ila yau ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, kamar yadda al-imam al-bukhari ya fitar da al-imam muslim, haka al-imam at-tirmidhi da al-imam an-nasa'i da al-imam abu abdullah ahmad ibn hanbal rahimahullah.
wa rahimallahu al-jami'. Wannan riwaya daga sahabi Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi al-Ansari radiyallahu anhu wa an abi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce innama ju'ila al-istidhan min ajli al-basar. An sanya al-istidhan neman izini ne min ajli al-basari saboda ido kai ya ga abin da baya so ya gani, kamar yadda al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya hakaito, Allah ya gafarta mishi, daga wasu malamai a cikin Fathul Bari cewa an shar'anta neman izini ne saboda kada mutum ya je ya shiga ba tare da izini ba, fayara ba'da ma yakrahu, ya je ga wani abu wanda baya son gani, ko ba'du ma yakrahu sahibud dari, abinda shi mai gidan baya so a gani daga gare shi saboda ya cire suturarsa ko yana cikin keɓancewa halwa ko yana tare da iyalinsa ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda kuma an samu hadithi ya zo karara ya bayyana wannan illa, wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin al-Adab al-Mufrad, haka al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun fitar da riwaya haka daga sahabi bararran bawan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama shine Thawban, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar mutum ya je ya ga abinda idan mai gidan idan shi baya so ya gani, ko kuma shi mai gidan baya so a ga wannan tsaraici ko sirri wanda ba a so mutum ya gani. don haka sai mutum ya sallama, bayan ya sallama kuma sai ya nemi izini, ma'ana ya ba mutanen gidan ko mutanen cikin ɗakin dama su kintsa ba tare da ya gansu a halin da ba zai so ba, su ma ba su so. wasahha anhu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam annahu arada an yafqa عين الذي نظر إليه من حجر في حجرته. هكذا يا تبت daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi ma hadisi ne duka guda daya, malamin yake rarraba shi. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Muslim da Imam Tirmidhi da kuma al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullahu ajma'in. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin ya tsogale idan mutumin da ya leko ta wani rami yana leka masa cikin daki. Wa qala, yace inna ma ju'ila al-istidhanu min ajli al-basar. An sanya neman izini ne saboda kar ido ya ga abin da ba su. Wa sahha annahu qala, har ila yau ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce law anna imra'an ittala'a alayka bighayri idni فخزفته بحصاة ففقعت عينه لم يكن عليك جناح. من زال الله صلى الله عليه وسلم يقول لو أن امرأ اطلع عليك، da wani mutum zai leƙa maka gida ta katanga ko ta cikin gilashi ko ta wani lungu, sai leƙa gidanka ba tare da izini ba, ko leƙa ɗakinka ba tare da izini ba, bi ghairi idni, fa khadhaftahu bi hasati, sai ka jefe shi da wani ɗan ƙanƙanin dutse, fafaqata aynahu, sai ka fasa masa ido, lam yakun alayka junahu, to baka da laifi, ka kasa idan banza. Wannan ma hadisi ne tabbatacce, Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wa sahha anhu annahu qala, har ila yau ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yace man ittala'a ala qaumin fi baitihim bighairi idnihim faqad halla lahum an yafqahu aynahu. Wanda da ya leka wa mutane gida ko kawai aka ganshi ya shigo tsakan gida ko cikin ɗaki ya bullo ba tare da izini ba, wannan ya halasta gare su su fasa mai idan suka ji mishi rauni ko suka yi mishi wani samame ko suka yi mishi wani jinaya, to shi ya jawo kanshi. Wannan ma riwaya ce ta Imam Muslim da shi da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Ahmad. Wa sahha annahu qala, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin riwayar al-Imam an-Nasa'i Abu Abdurrahman, wadda riwaya ce ita ma ila yau daga sahabi Abu Huraira, manzon Allah ya ce man tala'a fi baiti qaumin bighairi idnihim, wanda ya shigo cikin wani gida ba tare da izini ba, sai mutanen gidan suka ganshi fa faqa'u aynahu, suka fasa masa ido, fala diyata lahu, ba za a biya shi diyan idan shi da aka fasa ba,
wala qisas kuma ba za a ce a je a rama musu a rama akan su shi ya jawo kanshi wa sahha an kuma ya inganta cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam at-taslimu qabla al-istidhan fi'lan wa ta'lim cewa sallama ake fara yi sannan a nemi izini fi'lan a aikace wa ta'liman da kuma karanta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi duk da yake wasu nasoshin suna nuni zuwa ga akasin haka kamar cewa hatta tasta'nisu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahli kaga sai aka fara magana isti'nasi wato natsar da mutane sannan kuma aka faɗi sallama amma mujarradin wannan atafi da wawun baya nuna tartibi wanda dole sai an fara yin wannan sannan a fara yin wancan a aikace dai ala ayi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan fara yin sallama ne sannan ya nemi izini wasta'adana rajulun alaihi rajulun faqala wata rana wani mutum ya nemi izini ya ce a aliju in shigo ba tare da ya fara yin sallama ba kawai cewa in shigo faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai manzon Allah ya ce li rajulin ya faɗa wa wani mutum daban ya ce ukhruj ila hada fita gurin wannan a waje fa'allimhu listidhan ka koya mishi inda ake neman izini faqala lahu sai fita ya ce masa qulis salamu alaikum ka fara cewa assalamu alaikum a adkhulu ko na shigo manzo Allah ya ce mutumin ka fitar koya mishi sallama ka ce mishi sallama ake fara yi sannan a nemi izini sai mutumin na waje ya ji fasami a rajul sai wancan na waje ya ji ana bada sako zuwa gare shi fa qala sai kawai ya dauki hannu ya ce assalamu alaikum a adkhul aminci ya tabbata a gare ku ko na iya shigowa fa'adina lahu nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi sallama fadaka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi izini sai ya shigo wannan hadisi ne sahihi al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi da al-Imam Ahmad daga ainihin wato tabi'i Rabi'i bin Khirash wani wali daga cikin tabi'ai wanda yake cewa wani daga cikin sahabbai cikin Banu Amir haka yazo a cikin isnadin ya ba mu hadisi cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to jahalar sahabin ba ta da matsala tunda wannan amintaccen tabi'i ne wali ne daga cikin waliyai Rabi'i dan Khirash Allah ubangiji ya kara masa rahama al-Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin haka al-Imam Ahmad a cikin musnadinsa Al-Sheikh Al-Albani Muhammad Nasiruddin ya inganta wannan riwaya a cikin as-sahiha a lambobi guda biyu lamba ta 818 da kuma lamba ta 819 Allah ya gafarta musu walamma sta'adana alaihi Umar radiyallahu anhu lokacin da Umar ya nemi izinin shigowa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wa huwa fi mashrubatihi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wannan wurin da yake zama mashruba shine kamar a ce falo ko wani wurin zama na musamman muliyan min nisa'i lokacin da ya matan shi ila lokacin da ya musu yaji ya daina shiga wajen su ya koma wannan mashruba wannan dan daki sai ya zaman shi a cikin kwana da kwanaki baya shiga wurin matayensa sai ɗaya daga cikin matan wanda ita ce yar gidan Umar dan Khattab Hafsa bint Umar radiyallahu anha wa abiha ta ji ta aika wa babanta da sako cewa ga abin da ake ciki sayyidina Umar ya taso ya zo da kanshi dan jin ba'asin labarin kuma su sun kai labarin ne ma a kaikaice cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake su da Umar ya zo sai da ya nemi izini kafin ya shiga gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya shiga cikin gidan ya je ya ji labarin ta bangaren su mata qala ya ce ne assalamu alayka ya rasulullah kisa tana cikin sahih bukhari da littafin ainihin wato wani bangare a cikin littafin al-imam at-tirmidhi ya rawaito wani bangare na kisa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan daki da Umar ya zo sai ya ce a adkhul shin na shiga ya ce assalamu alayka ya rasulullah assalamu alaikum ayyadkhulu Umar tsira da amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai manzon Allah Umar ya shigo ka ba Umar dama ya shigo al-Imam Bukhari ya fitar da al-Imam Abu
Dawud da haka Imam Ahmad a cikin Musnad dukkanin su fitar da wannan riwaya. Kaga a aikace haka annabi yake, haka kuma sahabbai suke. Ka yi sallama, sannan ka nemi izini, sannan idan akwai yanayi wanda ba a fahimci ko kai waye ba to ka faɗi sunanka. Idan ko inda aka fahimci ko kai waye ba dole sai ka faɗi sunanka ba. Haka idan suka nemi ka faɗi sunan, sai ka faɗi sunanka wanda aka san ka da shi yadda za a gane, ko da kuwa cikin gidanka ne, ko cikin gidan sirkanka ko ƙannanka ko almajiranka ko duk wasu wanda kake ganin kana gaba da su. Su suka ce waye, sai ka ce wane, ka faɗi sunanka da suka san ka da shi. وقد تقدم قوله صلى الله عليه وسلم لكلدة بن حنبل، أكون صحابي مسنا كلدة ابن حنبل الجمحي wanda halif ne ga banu Jumah, asalin shi bararren bawa ne ga Umar bin Habib. Yana da kissa sananniya a cikin tarihin yakin Hunayn, da shi da wancan ɗaya daga cikin mutallaka shine Safwan dan Umayya. ‘ya'ya suke abin nan ne, ɗan uwan shi ta wajen mahaifi. Lokacin da ake yakin Hunayn, lokacin shi bai riga ya musulunta ba, shi wannan da ya ji labari ya ce to sihiri ya karye ki. Lokacin da farkon al'amari waɗannan kafirai a Hawazin, wa yawma Hunayn in a'jabatkum kathratu falam tughni ankum min Allahi shay'a. To a lokacin da kafirai suka wa musulmai wannan koran farkon, inda sun laɗe ne, musulmai sun shiga cikin wannan fage, kawai suka ji ana harbin su ta ko ina, da aka sahabbai suka ranta a naka. Manzo Allah yana cewa ku dawo, ni ne manzon Allah, Allah zai taimake mu, ku dawo. Suka ranta a naka. Shi kuma wannan a lokacin yana kafiri, sai yake cewa yau dai sihirin Muhammad ya kai. Dan uwan nashi Safwan dan Umayya a lokacin ma bai riga ya musulunta, ya nemi a bashi a mushi jinkiri na watanni 3 zai sha ba. Sai daka mai tsawa, ya ce kai dai wawa ne, ai ni na fi son bakwarishin nan Muhammad ya ci nasara akan waɗannan koda ba kan gaskiya yake. Da a ce na ƙarƙashin mulkin Hunayn Hawazin, gara ce na ƙarƙashin mulkin bakwarishin nan kwana. Hamiya ta motsa mashi, duk da shi ma a lokacin bai musulunta ba. To daga baya dai dukkaninsu suka musulunta. Shi ne mun ji a baya, shi ne wancan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi lamma da khala alaihi wa lam yusalli. Tunda sabon musulunta ne, bai san ka'idar musulunci ba, an baro jahiliya kwanan nan, sai aka aiko shi ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan dan uwan shi ya aiko shi ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani abinci ne na alfarma, an shirya shi na musamman dan shi manzon Allah din salawatullahi wa salamu alaihi. Kawai sai ya shigo inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba tare da sallama ba tare da neman izini ba. Sai annabi ya ce mishi irji, ka fita ka koma da baya, faqul, ka ce assalamu alaikum, aminci ya tabbata a gare ku, a adkhul, in shigo, ka nemi wannan izinin sannan sai ka shigo. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan riwaya, haka al-Imam Abu Dawud ma ya fitar da ita, isnadin ta tabbatacce ne, ingantacce ne. Al-Imam Ahmad ma ya fitar da ita a cikin musnadinsa mujalladi na. Wa fi hadhihi sunani raddun ala man qala, waɗannan hadithai suna mai da martani ga wanda yake cewa yuqaddamu listidhanu ala salam, wanda suke cewa a fara neman izini kafin ayi sallama. To waɗannan hadithan na mai musu da martani. Wa raddun ala man qala, hakanan kuma akwai martani ga wanda yace in waqa'at aynuhu ala sahibil manzil qabla dukhulihi bada bis-salam. Suka ce idan ka ga mutumin da ke da gidan ko ɗaki kafin ka shiga, to sai ka fara da sallama. Amma ba ka riga ka gan shi ba, sai ka fara da neman izini. Ko mun gane, in ka zo shiga gida sai zama a yanayin da ka zo kana hangen mutum, gilashi ne ko kuma ya riga ya leko, ko kuma wurin abu ɗaya yake, kamar yadda gidajen mutane na Hausawa da ka zo a abu ɗaya yake za ka yi ganin mutum. Ko kuma a wasu wurare da ma gidaje ba su da katangu, ko kuma ɗaki ne, ko kuma wani wuri. Za mu zo mu je a nan gaba da yake malam da ambata a nan ba, ƙarara shi ne cewa ba a yin sallama amma za a shiga wuraren kasuwanci, ma'ana ba a neman izini.
shi ba hirzi bane kamar a ce zaka shiga wani supermarket ko wani mahalla tijariya haka ko irin shagunan nan gasna a kasuwa a bubuɗe kamar rubban mai nama kaga ko ta koyi nama ba ta take ko rubban mahauci wata gida ba irin kasuwa ce irin ta yan Abuja ta yan gayu ba zaka ga mai sai da nama a cikin gilashi kamar likita a cikin wannan cubicle haka kamar yana chemist to irin waɗannan kasuwannin namu na gargajiya baka buƙatar sai kai nemi izini zaka shiga rumfa wani ko zaka shiga shagon shi don yin kasuwanci tunda gashi yana kallon ka kana kallon shi in kai sallama nan kawai ta wadata to amma idan gida ne shine ake tsammanin akwai wani hirzi akwai wani sirri da mutum baya so sauran mutane su gani to idan ka fara ganin mutum sai wasu malamai suka ce sai ka fara da sallama wa in lam yaqa ainuhu alayhi idan ko idan ka bai ganshi ba baka hangen shi bada bil istizani sai ka fara da neman izini wal qawlani duk waɗannan zantukan guda biyu malam yace mukhalifani lis sunna sun saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kamar yadda muka ji daga hadisan nan ga sunan burjik wa kana min halihi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam idza sta'dana salasan lam yu'adhib wa lam yu'dhan lahu insaraf manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin al'adarsa da tafarkinsa dan ya nemi izini sau uku ba a bashi izini ba sai ya kwana ya koma wa huwa raddun ala man yaqul wannan ma martani ne ga masu cewa in dhanna annahum lam yasma idan kana tsammanin ba a jiyo ka bane ba wai an ki amsa maka bane da gangan to zaka iya wuce kamar a ce ana ta hayaniya ne a cikin gidan ana ta raba fada ko mata suna ta surutu ko kuma an kunna wani abin kallo ko wata murya ta rediyo ko talabijin wadda ta ɗauke hankalin mutane kana iya jiyowa kuma sai ka iya tsammanta cewa to hala ba a ji muryarka bane sai wasu malamai suka ce in ka iya wannan conclusion din to ka yi salama fiye da ya ce wannan ma ba daidai bane wanda suka ce zada ala thalas wa raddun ala man qala kuma mai da martani ga masu cewa yu'iduhu bi lafdin akhar sai ka canza wani lafazi inda cewa kai in shigo sai ka canza zuwa ina neman izini ko kuma ka canza zuwa akwai mutane a cikin gidan nan jama'a ba kowa kwajina ne ma'ana ka canza salon zancen ka duk malami sun yi waɗannan fatoyi a cikin mutawwala na kutubul mazahib haka suke faɗi zaka ga su burjik maganganu amma duk malam ya tabbata su anan yace ne sun saba wa sunna abin da yake asalin sunna shine kai sallama uku kai sallama ɗaya ka nemi izini ɗaya biyu uku in an amsa to in ba amsa ba sai ka koma sayyidina Umar akwai kisa shi shahararriya wanda sahabi Huzaifa ya zo ya sallama haka ya nemi izini har sau uku dan ya shigo inda Umar yake shi Umar din yana cikin wani hidima kamar ko ya fito daga wanka yana sa sutura da ya fito sai ya hangi wannan sahabi ya kama hanyar deko sai ya kira shi ya ce yaya kuma bayan ka nemi izini ka tafi abu ya ce ai saboda na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayan neman izini sai mutum ya koma ya ce to ni da ban san wannan karatun ba amma lalle sai ka nemo shaida da zai tabbatar da wannan karatu da haka sabon nan ya tafi neman shaida ya samu dan uwan shi sahabi Abdullahi ibn Maslama da zai mishi shaida akan tabbatar da cewa lalle shi ma ya ji wannan karatu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wannan kisa ce tabbatacciya Imam al-Bukhari ya fitar da ita ga Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi ya fitar da wata riwaya a cikin littafin shi al-Musaddar haka Imam Ahmad a cikin Musnad dukkanin sun fitar da wannan kisa wallahu ta'ala dan haka wannan shine abin da yake tabbatacce a sunna sallama neman izini ɗaya biyu zaka faɗa da kalma wacce take gaba gari a bisa al'adar mutanen wannan yare ko a kabila ko yankin wurin mai ake cewa idan an zo shiga kuma hatta yara yana da muhimmanci a koya musu musamman a makarantu ofisoshi ne ko azuzuwa ne su ko a koya musu shigowa guri da sallama da kuma neman izini kar kawai su dinga shigowa haka a gida sai a yi musu tarbiyya da irin wancan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wancan sahibi suna Kaladatu ibn Hanbal sai a ce fita kai sallama ka nemi izini sannan ka shigo sai a ce mishi wannan shine sunna za su rike daga nan bari sake ba insha Allah ba tare da hayaniya ko mari ko zagi ko tsinuwa ba faslu malam yace ga wata gaba wa kana min hadiyi anna al-musta'dina idha qila lahu man anta yaqulu fulan ibn fulan
yana daga cikin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa annal musta'dhin wanda yazo neman izinin shigowa idan aka ce da shi man anta wane ne ya qulu fulanu ibn fulani sai ce sunana wane dan gidan wane a bisa irin al'adar suna da ake faɗa haka mu yanzu a nan kasashen mu turawa sun riga sun bata mu an cire lafazin ibnu daga cikin sunayen mutum har ma wanda a sunan shi akwai ibnu to zai zama wani garibi sunayen mu za a ce ne kabir abubakar aminu mustapha isa huntuwa shehu usman karai misali kawai sunayen ne kawai ga sunan tarkib masjid maimakon wani ibnu wani to da gwargwadon abin da turawa da suka kawo wannan al'ada yanzu har larabawa suke amma al'adar musulmi shine wane dan wane ina fata mun gano kamar yadda yake gashi na haka za ga shi ko ina a cikin rubuce-rubucen larabawa da tarihinsu inda na dani sai ka faɗi sunan da aka san ka da shi ko laƙabi ko alkunya ko dai abin da shi za a gane karka ce ni ne din karka ce ni ne to haka ko da a waya ne idan aka buga waya aka ce wane ne ka faɗi sunanka da za a gane ka da shi akwai ban mamaki da mutane suke taking offense da zarar ka tambaye su waye su kamar suna da wani abu da suke jin tsoro ko kuma suna jin cewa ba su da muhimmanci ne aka yi baka ɗau muryarsu ba ko kuma baka da lambar su ko kuma yanzu su ne kamar su sai an ce su waye sannan za su shigo ya jama'a mu rage girman kai da zafin rai ka'idar shari'a ce ta addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya faɗi sunan shi ya faɗi ko shi waye in an tambaya ka faɗi ko kai waye amma wani da ka tambaye shi waye shi wani ma sai ya kwana ya ce yanzu shine za a ce ko ya ashar baƙo ne ya zo ya ce ya buga kofa ko ya kwankwasa kofar gida ko ya sallama aka ce waye kai wani sai ya ashar ya ce kaza ya ba fasa shigowa yanzu sai an tambaye shi ko shi waye saboda yana ganin misali watakila ya girme ka watakila kanin babanka ne ko malaminka ne ko shi ne mai gidan kai dan haya ne don me za ka tambaye shi waye shi duk irin wannan suna tasowa na san da damar muwa da irin wannan experience da aka yi irin waɗannan gaskiya muguwa al'ada ce mutum ya ki faɗan sunan shi ko kuma ya picking offense an ce waye sai ka ce alhaji wane ne mai gidan nan da kuke haya ciki don ka ƙara tabbatar musu ka mallaki gidan sai alhaji barka da zuwa sai a bude maka shuru ka zo a san kudin haya ne ka zo ziyara ne ka zo ba zata ne ko ka zo rashin mutunci ne ko hore ko me ka zo in ba dai kai ka mutu don haka kuma bako ne kai in dai bakon arziki ne kai me saka kake jin tsoron faɗan sunanka na fata mun gano wannan jama'a ala ayi halin dai a addinance faɗan suna ake fulan ibn fulan aw yadhkuru kunyatahu ko ya faɗi alkunyarsa aw laqabahu ko ya faɗi laqabinsa sani mamman nauyi suka ce ko da lakabin da baka so amma ya riga ya bi ka ba yadda ka iya waye ka ce wane ne gajere waye wane ne wanda yake ce mishi kaza har wani lokaci ma sai mutane su ɗauka ko a ce ai yana ma kiran kanshi da suna abu kana iya ka ce musu amma ba na so sunan nan bai na iya misali wane ne ce wane ne dan guru wane ne da ake ce masarkin talakawa ta gida ana ganin ka guji-guji ba ka da ko sisi ana ce ba sarkin talakawa ko kaga mugun lakabi ne ko to haka ire-iren su suna nan ko kuma wani abu ne da za a gane ka da shi wala ya kulu kar ya ce ana kai ya ce ni ne kama qala jibrilu lil mala'ikati fi lailatul mi'raj kamar yadda jibril alaihi salam shugaban mala'iku gaba daya ar-ruhul amin yake ta faɗi ga mala'iku ga baki ɗaya a ƙofofin da suka wuce ƙofar sama ta ɗaya da ta biyu har zuwa ta bakwai a daren mai iraji da daren da aka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sama ya gana da Allah ya karɓo sallah da aka tambaye shi lammas taftaha babas samai yayin da ya ƙwanƙwasa ƙofar sama a buɗe masa fasa'aluhu man suka ce wane ne faqala jibril duk inda ya ji aka ce wane ne sai ce jibrilu in suka ce kai da waye ya ce ni da muhammadin suka ce shi ma an ce ne ya zo ya ce shi ma an ba da izini ya zo ko kuma kamar da ake fasara
har an riga ma an mushi wahayi da wannan fasara ce bari ne. Hadisi ne wannan ne sananne, hadisi ne mutawatir, wastamarra zalika fi kulli sama'in wa sama'in. Haka yi dinga tafiya sama bayan sama yana cewa wani. To ka duba girman mala'ika Jibril, da sai ce yanzu ku ba ku san waye ke bi ta nan ba, ku ba ku san mala'ika Jibril ba ku san ni ba, ni ne kogon ku gaba daya. To sai sa a canza musu waye da nan ko a randar din su useless saboda sun tambayi waye shi, amma sai ce wane ne. ko mun gani wannan kissa ta Isra'i da Mi'rajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tafiyarsa kissa ce mutawatir, kamar yadda al-Kittani yake faɗa a cikin littafin Nadhmul Mutanathir fi dhikril mutawatir. Yace akwai sahabi sama da 45 suka rawaito wannan kissa daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, da aka yana daga cikin al-mutawatir. Da aka ga babu takhriji, mutawatiri baya bukatar takhriji, ba a cewa wane ya ruwaito ya inganta ko bai inganta ba, ya fi karfa haka. Wa kadhalika fi sahihaini, haka nan ya zo a cikin Bukhari da Muslim, lamma jalasa an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fi al-bustan. Akwai riwaya ta Imam Bukhari da Muslim wanda sahabi Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bada labarin kissar wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin wata gona, ya zauna ya sa kafar shi a cikin wata rijiya yana ta kada ta yana wasa da ita. Ya ce musu ku tsaya a bakin kofa, duk wanda ya zo shiga sai an tambayi waye shi, kuma sai an zo an gaya mana na ba da izinin ya shigo. Waja Abu Bakar radiyallahu anhu, sai na Bakar ya zo Allah ya kara masa yadda, fasta'dana, ya zo gun masu gadin su Abu Musa ne, ya ce musu zan shigo. Bayan ya sallama ya ce in shigo, faqala man, aka ce wane ne? Qala Abu Bakar, aka ce Abu Bakar. A riwaya cikakkiya tana nan a cikin Kodar Riyadus Salihina, sai an je an ga manzo Allah sallallahu alaihi cewa ga wane yana neman izini, ce to a bashi ya shigo, kuma a ce ina mushi bushara da aljanna. Har sai da dukansu su goma nan suka shigo, al-asharatul mubashshiruna bil janna, yana musu bushara ɗaya. To haka thumma jaa Umar fasta'dana fa qala man, qala Umar thumma Usman kadhalika. Kowa in yazo aka ce wane ne shi, sai ya ce ni ne wani, baya faɗan mukaminsa, ya ce ni ne as-siddiqul akbar, ko ya ce ni ne Faruk, Umar Faruk, ko ni ne Zunnuraini, ko ni ne wani, ni ne Abul Hasanaini, ni ne kai baka san ni dan uwan manzon Allah bane, zaka ce sai na nemi izini? Kai baka san ni ne abokin shi ba wanda muka taho hijira tare? Kaga ya kamata ku sale su koyi wannan ladabin jama'a da sauran mutane suna da girman kai da faɗin rai da jin cewa su sun isa, sun fi ƙarfin su doka. Wannan yana da gaskiya abin da ya rata mana ƙasar mu ta Najeriya, al'ummar mu. Akwai mutane da suke ganin su ba za su iya bin doka ba, daidai da gosulo wannan akan titi ba za su iya tsayawa har wato tafiyar ta kawo kansu ba, dole sai sun sauka daga kan titi, sun bi dama, sun babu, sun ƙara tushe hanya. Wannan da yana da gaskiya rashin ladabi. Nan Nijar in kaje da muke ganin kamar mun raina su, sai ga sun fi mu hankali, sun fi mu iya bin doka da oda ta abubuwa. Yanzu mutum kana tambaye shi ya sunan shi, sai mai da abin fitina. Akan titi kana ce mishi haba malam, ga ka kamar siffar mutanen kirki, kana kare doka sai ya zage ka. Kana cikin randa babu sai wani ya auko da mashin kuma ya ci zarafin na cewa kai baka saba da kake. Duk wannan rashin bin doka da oda da manyan mu suke kuma muka koya, shi yana da gaskiya abin da ya ɓace kasa. Da kuma duk inda ka je zaka tara mutane a cikin wasu ƙungiyoyi su ko kwamitoci ko cikin wasu harkokin su ko inda suke rayuwa, zaka ga ba kowa ne ke bin doka ba, har ma wanda yake bin doka din ana ganin shi wawa ne, shi bai sa abin da yake. Musamman aka ce babba ne yana bin doka, a ce yana zuwa ofis karfe 8 bai tashi sai karfe 4, sai a ga wannan wawa ne bai sa abin da yake. Mutane ba su zuwa a aikin da aka mai kisa za su yi sai da suka ga dama, ba sa rike gaskiya, ba sa duk dai gashi na abubuwa su lalace mana a kasashen mu, muna ta korafi kuma muna zagin wasu. Alalin wal aibu fina, aibu a cikin mai ke Allah ka gyara mu. Wannan riwaya ce tabbatacciya, al-Imam Bukhari ya fitar da ita da al-Imam Muslim bin al-Hajjaj a cikin as-sahihain kenan, wa fi sahihain har ila yau a cikin Bukhari da Muslim an Jabir, daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu ma
yace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama fadaqaqtu al-bab nazo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai na kwankwasa kofa fa qala man dha manzon Allah yace wane ne fa qultu ana sai irin abun yace ni ne fa qala ana yace ni ma ni ne ka annahu kariha manzon Allah yana nuni zuwa ga ya kyamaci wannan kalma idan mutum ya sallama aka ce waye yace ana kawai sai ka ce to ni ma ai ni ne ko kuma kawai kai tsaki ka juya abu idan kai ma mai fushi ne kenan ko waje mushi to in ba za ka bar sunanka ba sai ka koma ya kamata ne mutum ya faɗi sunan shi al-Imam Bukhari fitar da wannan riwaya da shi da al-Imam Muslim dukkanin su sun fitar da ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zancen shi sai aka ji kyamatar irin wannan kalma da muke yawan faɗa ni ne walamma sta'adhanat ummu hani qala la a lokacin fathu makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka a masaukin sa ummu hani wadda yar uwar sayyidina Ali ce yaya take ga sayyidina Ali ta zo tana neman wata alfarma cikin gaggawa sayyidina Ali zai kashe wani kafiri wanda ita kuma ta bashi amana ta zo kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da neman ceto ga wannan mutum sai ta shigo ta nemi izini qala laha yace man hadihi yace wace ce wannan qalat ummu hani'in tace ummu hani ce wannan ma yana cikin Bukhari da Muslim falam yakra dhikra al-kunya kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kyamaci ambatan da taima al-kunya ta badan cewa yayi ma marhaban bi ummi hani madalla lale da maraba da ummu hani wa kadhalika lamma qala li abi dharr hakanan sa'ad da yace wa abu dharr man hadha wane ne nan qala abu dharr yace abu dharr ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kadhalika qala lamma qala li abi qatada man hadha qala abu qatada haka nan da yace wa abu qatada wane ne yace masa abu qatada duk waɗannan ne suna nuni zuwa ga cewa zaka iya ambatan suna wani dan wani ko laqabi ko alkunya duk waɗannan ba sa nuni zuwa ga girmama kanka ko kuma nuna kafi ƙarfin kowa amma duk abin da zai zama wani mukami ne da za ka faɗa wanda zai nuna kamar kana ɗagawa ko kana firgita mutanen wajen ka guje shi sai dai in ya zama dole misali ka zo ka ƙwaƙwasa ƙwaƙwa an ce waye ko da kai wani jami'in tsaro ne amma ba ka zo kama su bane sai ka faɗi sunan ka ko ba sai ka ce kaftin wani wani ko asp wani idan kana faɗa ka za su firgita su ci kamar to ko sun yi laifi kawo kuma aka ce hata ta anisu har sai kun natsar da zukatansu kun sa ba sa jin tsoron gamuwa da to ka zo kun dan uwanka dan kai jami'in tsaro ne kawai sai kuma kawai kwankwan waye kawai sai ka ce yan sanda ne to kaga da ka faɗa haka za su fara tunanin to me suka yi to ba a so ka firgita mumini irin wannan firgitawa sai ka ce lado ne ce wani lado ce wanda ya shiga aikin ɗan sanda misali ko mun gane tunda ba ka zo aikin ɗan sanda ba ne amma idan ka zo yin aikin ɗan sanda ne ka zo kamawa to babu laifi ka gaya musu cewa 'yan sanda ne muna da magana da ku jami'an tsaro ne daga wuri kaza ko kuma mun zo ne don neman ba'asi akan kaza domin yanzu aiki kuka zo amma abin da ake so ka guji duk abin da zai sa su ji kaskanci ko mutanen wurin su ji tsoro ko su ji tawaya to haka ga irin wancan misalin da muka yi kiyace ka ko landlord ko an ki biyan kudin haya watanni sun yi nisa shekara ta tafi kana ta nema ka kama tenant ko yau ka yi asibinci ka taho ka kwankwasa gidan wane ne to kiyace ka saboda yanzu ka zo aiki ko mun gani inda kana da matsala da shi sai ka ce kiyace ka ne kuma ainihin ka san abin da ya kawo ne na ji murya ka wala ka kabu haka tun daga nan sai a fara rikici ke duk da yake kiyace ka ya kamata dinga sauƙawa mutane ko amma mutane suka ki biya zai iya musu wannan sambatsi ko wani kafinta mara gaskiya ko tela ya cinye ma kaya ka je ka rasa inda ka kama shi tsakar dare ka je gidan shi ka kwakwasa waye sai ka ce sabi'u ne wanda ya baka ɗinki din dan ya san abin da ya kawo ka amma zai fara da tsarin tsaye ko ya ce mata shi ta koye shi ko ta ce ba shi da lafiya da ya san abin da ya faɗa amma dai ka faɗa mishi abin da zai san me ya kawo ka inda ka zo wani abu ne na musamman ina fata mun fahimci wannan shi ne sai malam ya ce faslun wa qad rawa abu dawud anhu sallallahu alaihi wasallama min hadisi qatada
an abi rafi'in an abi hurairah yace al-imam Abu Dawud Sulaiman bin al-Ash'as al-Sijistani sahibu sunan rahimahullah ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min hadisi Qatada daga hadisin Qatada bin Di'ama bin Qatada as-Suddusi ɗaya daga cikin manyan tabi'ai Abul Khattab wanda na daga cikin rijalus sitta wannan babban malami ne daga cikin malamai duk da kamar da Imam Zahabi ya ambata an tume shi da kadariyanci kuma da tadlisanci da yake yi daga ainihin du'afa amma Imam Zahabi ya ce malamai sun yi ihtimalin sa saboda girman ilimin sa sun kauda kai akan wannan suna asar riwayar sa in ba matsalar ta bayyana karara ba karanta tarjumar sa a cikin siyaru a'lamin nubala da littafin mizanu al-i'tidal dukkanin su na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Uthman al-Zahabi rahimahullah daga sahabi Abu Rafi' wanda bararren bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam haka an Abi Huraira daga Abu Huraira radiyallahu anhu an cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rasulur rajuli manzon Allah ya ce rasulur rajuli ila rajuli idnu idan ka aika a kira wani to idan ya zo wannan aiken da kai na a kira shi a matsayin izinin shiga ne da ya zo kawai sai shi ma'ana dama kana expecting din shi kana tawakkuli kana sa ran zuwa sa sanda ka aika kace je ka ce wane ya zo ina kiransa da zaran ya zo wannan saƙon da ka aika na a kira shi to didi yake da izinin shi wa fi lafzin idza du'iya ahadukum ila ta'am in an kira ɗayan ku zuwa ga walima cin abinci thumma ja'a ma'ar rasul sai zo tare da ɗan saƙon da aka ce je ka kira wane ya zo mu ci abinci suka taho tare fa inna zalika idnun wannan izini ne gare shi wannan bayyana isnadin da yayi ana ishara yake zuwa ga wata matsala sananniya a cikin ilimin hadisi a cikin ilimin rijal game da cewa wannan malami Qatada ibn Da'amah as-Suddusi al-Allamatu ad-Dari bai ji hadisi daga Abu Rafi' kamar da shi Abu Dawuda ya ambaci haka karara a cikin sunan nasa to amma al-Imam al-Hafiz Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ya tattauna akan wannan mas'ala a cikin littafin shi Fathul Bari ya tabbatar da cewa lallai ya tabbata Qatada ya ji wannan hadisi daga ainihin wato Abu Rafi kamar da shi kanshi Bukhari ya ruwaito wata riwaya take nuni zuwa ga haka a can ƙarshen sahih Bukhari kitabut tauhid daga Sulaiman Taymi daga Qatada yace anna Aba Rafi'in haddatha bai tadlisin ba wannan kuma riwaya ta zama mutaba'a ga wacce har ila yau al-Imam al-Bukhari ya fitar da wata riwaya a cikin al-Adab al-Mufrad wadda Sheikh al-Albani ya inganta ta a cikin Sahih al-Adab al-Mufrad wadda ke nuni zuwa ga cewa an samu wata hanya ta hanyar Muhammad dan Sirin daga sahabi Abu Hurairah da isnadi tabbatacce haka wata riwaya mawqufiya daban har ila yau a cikin Adab al-Mufrad daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya bada fatawa akan haka har ila yau al-Imam al-Bukhari Abu Abdullah ya fitar da wannan mawqufiya daga Ibn Mas'udin a cikin al-Adab al-Mufrad da isnadi wanda yake salihun insha Allah da haka waɗannan mutaba'at da waɗannan shawahid suna nuni zuwa ga tabbatar wannan hukuncin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da kuma nuni zuwa ga cewa matsalar da ake tsoro ta cewa Qatada bai ji riwaya daga Abu Rafi'in ba wannan magana lam yusib Abu Dawuda fil qawli Abu Dawuda bai dace ba rahimahullah wajen fadinta dan ga Imam Bukhari ya ga cewa take nuni zuwa ga tabbacin saduwa da jin hadisi tsakankanin Abu Rafi'in da shi Qatada bin Di'ama as-Suddusi rahmatullahi ala al-jami' wallahu ta'ala sai malam yace wa hadha al-hadith fihi maqal ajmal wannan hadisi akwai tattaunawa game da shi qala Abu Ali al-Lu'lu'i Abu Ali al-Lu'lu'i yake cewa sami'tu Aba Dawud yaqulu Qatadatu lam yasma' min Abi Rafi Abu Dawud yana faɗan cewa Qatada bai ji riwaya daga Abu Rafi ba wa qala al-Bukhari fi sahih Bukhari kuma yace wa qala Sa'id yace an Qatada daga Qatada
an abi rafi'in daga abu rafi'in an abi hurairata an annabi sallallahu alaihi wasallam huwa idnuhu. kaga wannan ta'aliki ne, fa zakarahu ta'alikan li ajli al-inqita'i fi isnad, ya ambace shi mu'allakan saboda inqita'in da ke cikin isnad. wa zakara al-bukhari fi hadha al-bab hadithan yadullu ala anna i'tibar al-istiqlal. kamar mu ce wacce maganar mun riga mun gama ta, yan wasu na kuma littafin fathul bari mujalladi na 11 zaka ga wannan maganganu a inda ibn hajar ya tattauna su. sannan kuma isnadin yana nan zahirinsa da ke cikin kitabun tauhid ƙarshen bukhari wanda yake nuni zuwa ga tabbacin saduwa din. da haka wacce magana ita ce marjuhiya magana abu dawuda akan gamuwa tsakanin al-imam qatada ibn di'ama da shi da abu rafi. wallahu a'lam. yace wa zakara al-bukhari fi hadha al-bab hadithan, al-imam al-bukhari ya ambaci wani hadisi a wannan babi yadullu ala anna i'tibar al-istidhan ba'da ad-da'wa, yana nuni zuwa ga lura da neman izini bayan an gayyaci mutum. huwa hadith mujahid an abi hurairah dakhaltu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa wajadtu labanan fi qadhihi fa qala idhhab ila ahli as-suffa fadhhum ilayya. abu hurairah yace na shigo ina jin yunwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai naga nono madara a cikin wani kwano, sai manzon Allah ya ce je ka kira mun ahlus suffa, wannan wato majalisa ta talakawa masu kwana a masallaci wanda ba su da kowa ba su da komai din, ka je ka kira su. qala abu hurairah ya ce fa ataituhum, sai na je gare su, fa da'awtuhum, na kira su, fa aqbalu, sai suka taho gaba daya, fasta'adhu, da suka zo din kuma sai suka nemi izini. da haka babu laifi ko da an kira ka din ne in ka zo ka nemi izini. sannan kuma in ka shiga ba da neman izini ba, musamman kun taho da ɗan saƙon, to anan kuma ba ka yi laifi, saboda wancan hadisi yana nuni zuwa ga wato a rage ƙarfin neman izinin idan an kira ka, idan an aika a kira ka, an aiki ɗan saƙo ko an maka waya ko an aika maka saƙon kacce kwana cewa ka zo ana gayyata ka taro ko ana gayyata ka walima ko kai ake jira ka zo za a yi wani mitin, da zaran ka zo za ka yi shigowa a irin wannan yanayi. amma gashi su sahabbai sun zo sun kuma nemi izini. mun ji kuma wacce riwaya ta gini zuwa gaba dole bane, fa adina lahu, sai ba su izini, fa dakhalu, sai suka shiga gaba ki ɗayan su. wannan riwaya mun karanta ta a baya game da kissar wannan shan nono da suka yi har suka sha sannan shi Abu Huraira shi ma ya sha har sai da ya kat, har sai da manzo Allah ya ce mishi ka sha, yace ba na jin akwai wani wuri, wani lungu da zan iya zubawa. har shi ne sai malamai suka fitar, sai Imam Nawawi suka fitar da fikihun cewa wannan yana nuni zuwa ga halascin mutumin da ke jin yunwa ko wanda baya samun abinci kullum, idan ya samu to ba dole sai ya raba cikin shi gida uku ba, sai ya ci hada na gobe kuma gani sai ya ci iya cin shi, saboda bai da garanti akan yaushe zai samu next meal. wallahu ta'ala da aka ya ci har sai da ya ce wallahi ba inda zan zuba. yana daga cikin ma'alim na annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wannan hadisi Bukhari ya kada da fitar da shi daga cikin ashabul kutub sita. wa qad qala ta'ifa, wasu malamai kuma suka ce bi anna al-hadithaini ala halaini, waɗannan hadisan guda biyu za su ɗauki kowanne ya ɗauki hali ɗaya daga cikin biyu. fa in ja'a da'i ala al-fawri min ghairi tarahi, idan aka aika wani ya kira ka sai ka zo nan take ba tare da kayi jinkiri ba, to lam yahtaj ila istighfar, ba za ka buƙatu zuwa gare mu izini. wani ne makwabcinka ya aika a kira ka yanzu nan, sai zama lokacin da ka ci babu jinkiri, kawai daga aka gaya ma ka ɗauko hula ka ka to a irin wannan yanayin idan ka zo ka ga yana cikin jiran ka ne, ko kuma waya kuka yi, wani ka zo mana mu yi kaza ko mu ci abinci, gashi ina jiran ka. to kaga in ka ce mishi to ga nan zuwa, kana aje waya sai ka taho, dama yana tawakkuin zuwa ka, a lokacin zai kawar da duk wani abu wanda bai so zai sa su tarasa matan gida ne umarce su kauce ko su sanya hijabansu. to dama abin da ba a so ka gani din shi ne kar ka ga tsarecin wani ko ka ga sirrinsa, ko ba irin wani lokaci idan ka zo ba sai ka nemi izini ba, kawai sai ka faɗo ɗakin da ka yi sallama sai shi. fa in tara khamaju an da'a, idan ko ka yi jinkiri
wa talal waqtu zamanin yayi tsawo wanda a bisa al'ada ya wuce lokacin da za a ce ana jiran ka jira yadda an shirya a ganka ihtaja ila istidad zaka buƙatu zuwa ga istidad wannan fiqhu ne mai kyau da jiddan wa qala akharuna wasu suka ce in kana inda da'i man qad adina lahu qabla maji'id da'a mad'u lam yahtaj ila istidad al-akhar idan ya zama a gurin wanda ya kira mutane din akwai wanda an riga an bashi izini ya shigo mutane sun fara shigowa cikin wurin ba shi kadai bane baya cikin halwa kenan in ka zo ka tara an fara taruwa a wurin walima ko wurin mitin din ko wani abu to kaga yanzu babu wanda yake cikin halwa da zai buƙaci zuwa ga dole sai ya koyi wani abu babu laifi kana iya shigowa ba tare da ka nemi izini lam yahtaj ila istidhanin akhar ba za ka nemi wani izini wa lam yakun indahu man qad adina in ba a riga an ba wani izini ba kai ne farkon zuwa lam yadkhul hatta yastaqim wannan ba wata fuska ce mai kyau daga cikin fuskoki cewa idan wani bai riga ya shigo ba babu alamar wani ya riga ka zuwa shi mai gidan ne kadai a ciki ko mai gayyar za ka nemi izini a irin wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ila makani yuhibbu al-infirad fi amara man yumsiku al-baba falam yadkhul alaihi ahadun illa bi idni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana son ya shiga wani wuri yake banta shi kadai ya zauna shi kadai idan ya shiga irin wannan wurin yakan sa wani ya je tare mushi kofa baya yadda wani ya shigo sai da izininsa haka ya tabbata kamar yadda muka ji a riwayacin ta Abu Musa Ash'ari a cikin Bukhari da Muslim sannan akwai riwayar ma a Nafi ibn Abdul Harith wanda ke cikin sunan Abi Dawud wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi mutum ya ba da labarin cewa ya fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa dakhala ha'itan ya shiga cikin wani danni inda aka kewaye sannan ya ce da wannan mutumin amsikil babu ka rika kofa kar ka bar kowa ya shigo sai da izini kuma isnadin wannan riwaya ta Imam Abu Dawud da isnadi ne kyakkyawa insha Allah dan haka babu da kike na mutum shiga gida ko daki ya kulli ko ya sa mukulli ko ya sa mai gadi shi ko yaron shi ko matar shi ko duk wani wanda ke mishi aiki ko zai iya masa wannan aiki ya hana kowa shigo har sai ya gama abin da yake ko kuma ya ce wanda zai shigo sai an tambayi wane ko kuma wani kawai na yadda ya shigo yana ya halasta mutum ya wannan kuma ba wulaƙanci ne aka maka ba idan ka zo ka ga an yi haka sai ka koma in baka cikin da aka ba da zai ka ɗauka wulaƙanci to yana yin wani abu ne wanda zai amfani shi ko yake da muhimmanci gare shi ko baya son kowa ya son fasl wa amma al-istidhanu alladhi amara Allah bihi al-mamalika amma neman izini wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayi su dinga yi wa man lam yablugh al-huluma da wanda bai balaga ba fil aurati thalath a waɗannan lokutan yin tambur guda uku qabla al-fajr wa waqt az-zahirati wa inda an-nawm kafin sallar asubahi da kuma waqt az-zahira lokacin da rana ta take sanda ake baccin rana wa inda an-nawm da wurin bacci lokacin bacci faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum wal ladina lam yablughul huluma minkum ko thalatha marrat min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha thalathu awratin faɗin Allah ya ce ya ku ɗaukar imani daga yanzu waɗanda suke bayi a cikin da yara wanda ba su balaga ba su dinga neman izinin kun za su shigo a lokuta guda salasa marati sun nemi izini su uku in shigo lokutan guda uku su ne min qabli salatul fajr kafin sallar asubahi wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira da sa da kuke cire kayan ku baccin rana domin ba da salatul isha ko kuma bayan sallar isha Allah ya ce salafu auratin da kuma waɗannan lokuta ne guda uku na keɓancewa a gare wanda bisa al'ada mutane sukan cire kayan su zauna da kamar a ce kayan cikin gida haka ko bandawaya ko makamancin haka to sai su dinga neman izini to dan su sauran mutane da ba za su nemi izini a kowane lokaci amma su waɗannan mutum yana da bayi wanda suke aiki a cikin gidansa sawa'un maza ne ko mata waɗanda suke mishi aikace-aikace yana da 'ya'ya da jikoki
da marayu waɗanda suke ƙananan yara ne suna yawace a cikin gida su ne aka ce su ma kar su shiga cikin wurin kwanciyarsa ko wurin keɓancewarsa da iyalansa a irin waɗannan lokutan su wasu sun da mai Allah ya ce nisa ne kunna junahu babu matsala tsakankaninku da su ba'adahum da bayan wannan lokacin tawafuna alai suna kewaye ba tsakankaninku babu matsala suna iya shigowa ba waɗannan lokutan ba su fita ba tare da izini ba su yi sallama amma waɗannan lokutan su yi sallama su kuma nemi izini kafa in an ba su izini sannan su shigo da shi ne ya ce irin waɗannan fakana bin abbasin ya amurki sahabi abdullahi dan abbas radiyallahu anhu an abi ya kasance yana umarni da a yi haka wa ya kulu yana cewa tarakan nasu amalabi wannan ka'ida ta addini da qur'ani ya kawo yana cewa mutane sun daina aiki da ita fa qala qa'ifa wasu sai suka ce al-ayatu mansukha ayar an goge ta ne walam ya'ti bi hujja wanda suka faɗa haka basu kawo walam ta'ti bi hujja wanda suka faɗa haka basu kawo wata hujja da take nuni zuwa ga nasu da aka magana ce da ba ta da ƙarfi ke wa qala qa'ifa wasu kuma suka ce amru nadabin wa irshadi umarni ne na mustahabbanci da shiryatarwa ba umarni ne na wajibci ba la hatima ba dole bane wa ijabi ko wajibci ba wa laysa ma'aha ma yadullu ala sarfil amri an zahiri masu wannan magana su ba su kawo wani abu da ke nuni zuwa ga karkatar da wannan umarni da Allah ya ce liyasta'adhin kaga ya kawo da lamu da nunun na abin nan liyasta'adhin nunun ta umarni abin nan lamu ne na lamun amri da ake cewa wanda ke nuni ga karfin umarnin ba su kawo dalilin da zai kore wannan umarnin daga zahirin wajibci ba wa qala qa'ifa wasu kuma suka ce al-ma'mur bi dhalika an-nisa'u khassa waɗanda aka umarce su ne haka kawai su ne mata bayi mata da iya mata wa amma rijalu su ko maza fa yasta'dhinuna fi jami'il awqat za su nemi izini a dukkanin lokaci wa hadha zahir mutlaq kaga wannan a fili yake cewa ba daidai bane fa inna jam'al ladina da Allah ya ce wal ladina lam yablu yasta'dhinkum alladhina malakat da wal ladina lam yablu wannan lafazin alladhina din la yakhtassu bihi al-mu'annas babu yadda za a yi a keɓance shi da mata amma za a keɓance sai dai a keɓance maza wa in jaza itlaquhu alayhin ma'a dhuhuri tagliban ko da yake ana iya kiran mata da shi in suna tare da maza bisa taglibi wa qad qalat ta'ifatun aksaha wasu kuma suka ce a maza ne kawai za su nemi izini a wancan mata ne za su nemi izini kawai banda a wasu kuma suka ce maza ne za su nemi izini kawai banda mata innal ma'mura bidhalika lirrijal dun nisa suka ce waɗanda ake wa umarni da yin haka sune mazaje banda mata nazaran ila lafzil ladina fil mawdi'ain suka kalli lafazin allazina wanda yazo a wuraren guda biyu walakin siyaqul ayati ya abahu fata'ammal yace amma yadda jeren giyar ayat ta zo yana nuni zuwa gaba haka abu yake ka tsaya kalla da kyau وقال الطائفة وسمو سكتي كان الأمر بالاستئذان في ذلك الوقت للحاجة أم بعد أمرني أكم ونن نيمن إذني والقدم بكاتا ثم زالت سبكاتا تبشي والحكم إذا ثبت بعلة زال بزواله قائدة كما أصول فكيشي إذا أكا بعد ونه كنتي سبو دوات إلا إذا إلا تكوتي ونه كنتي يكوتي كما مثالي هلستين تشموشي yana halasta ne ga wanda yake cikin yunwa da ittirari zai iya mutuwa da zarar ya fita cikin wannan yunwa da bukata ya dawo inda akwai abinci akwai wadata wannan hukuncin na halasci ya kawo farawa Abu Dawud fi sunanihi anna nafaran min ahli al-Iraq qalu li ibn Abbas al-Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan dinsa cewa wasu mutane daga cikin mutanen Iraq sun tambayi Ibn Abbas suka ce ya Ibn Abbas kaifa tara hadhihi al-ayat ya kake ganin wannan aya allati umirna fiha bima umir ga irin umarnin da aka yi mana a cikin aya wala ya'malu biha ahad amma ba a aiki da aya fadin Allah ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum zuwa karshen ta
فقال ابن عباس yake cewa inna allaha hakimun rahimun bil mu'min Allah yana da hikima kuma yana da tausayi ga mu'minai yuhibbu sitra a wani lafazin ya zo da inna allaha hakimun sittirun yuhibbu sitr wanda yake tabbatar da cewa as-sittir sunan Allah ne subhanahu wataala tabbatacce da yake baya cikin jeren waɗancan sunaye waɗanda suka zo a cikin hadisin nan na al-imamu at-Tirmidhi wanda akwai ittirabi da ma a cikin su yace yuhibbu sitra Allah yana son rufin asiri wa kana an-nasu laysa bi buyutihim suturun wala hijab kuma a da can mutane sun kasance gidajensu ba su da sutur ba su da labulaye ba su da ƙofofi wala hijalun ba su da alhajala shine ɗakin amarya bedroom na amarya wanda an ƙawata shi an mushi kwalliya an sa sabon gado da sabon zanin gado da manne-manne da turaren wuta shi suke ci mishi alhajala da yawan su hijab to larabawa a da ba su da gidaje ginannu ma tukuna ba kowa ne yake gida ginanne na ƙasa ko bulo ko katako ko gilashi a gidaje ne na khiba'u suke gashi nan wabaidatu khidrin la yuramu khiba'u khiba din shine kamar a ce tanti wanda ake kafawa na fata ko tampon ko wani abu ko dai wani abu daga cikin abin da technology sai ba su dama ko ilimin su ko yanayin kasar sai ba su dama shine za a zo a kakkafa a sa tsanu ko sanduna a kafe shi shine ɗakin amarya ko ɗakin mai gida wanda iska ta ɗaga ma wani ma zai wuce zai iya gano haka suke rayuwa a farkon al'amari in ba kamar cikin makka da ake da gidaje ginannu ba kuma ba kowa ke gina su sai kuma wasu wurare a cikin ɓangarorin najad a ƙarshen jahiliya inda kamar su zuhair ibn juzaima al-absi ya ƙoƙari ya kafa gari wanda asiri nan ma abin mamaki ana zuwa kallo cewa wai laraba sun yi gari ginanne kowa da gida da ɗaki da zaure da bayi ana mamaki a lokacin saboda ba su saba da wannan batun da tafiye-tafiye suke kullum suna bin inda za su samu ruwa da yabanya inda za su ciyar da dabbobinsu a awakai da tumakai da raƙuma da dawakansu su don haka sai ya zama wannan magana ta nuna zuwa ga asali cewa da ne ba su da gidaje irin waɗannan da muke iya gani kuma yake sawarawa a dalilin haka sai ya zama farubama da halal khadim bawa da yake aiki ko boyi-boyi ko almajirin gida yana iya shigowa awul waladu ko ɗa aw yatimatur rajul ko marainiya da take a gidanka kana rike da ita dan wa yar wa ko kani ko wata marainiya da kake rike da ita war rajulu ala ahli ya zama a daidai lokacin wato mutum yana saduwa da matarsa fa amarahu Allah bil istidari fi tilka al-awrat shi Allah ya ce su nemi izini kafin su shigo cikin waɗannan sutur ɗin ko hijabi ɗin waɗanda su ne ɗakuna irin nasu abin alhajjala kamar da muka daga na ake cewa at-tahjib gashi nan gurran muhajjilina wato wanda suke da haske irin hasken ɗakin amarya hasken goshin amarya ko ɗakin amarya at-tahjib yana nufin hasken amarya ko hasken doki wanda aro ne aka yi daga wancan haka akan ce alhajjilu su ne abin hannu ko abin kafa mundaye ko awarwaro wanda su ma bisa ɗabi'a suna kyalkyali to duka ne daga wannan kyalkyalin da ake sa ran a samu daga ɗakin amarya ko ƙanshi da makamantansu wallahu a'lam faja'ahu Allah bis-suturi wal khair sai Allah cikin hikimarsa da alherinsa ya kawo al'umma wadata suka dinga yin ɗakuna da ake yin ƙofofi da wunduna a rufe shi rub wal khair kuma ya ga musu da alkhair falam ara ahadan ya'malu bi dhalika ba'd ibn abbas ya ce daga nan ni ban ga wani na aiki da wannan karatu daga nan ne mutane suka daina aiki da karatu kamar mutane ne suka fahimci cewa yanzu ba su da buƙatuwa zuwa ga wannan karatu dan dama ana tsoron gilmawar ire-iren waɗannan mutane ne don su ga wani abu da ba a so su gani sai ya zama yanzu a aikace ba za su iya samun halin girmawa zuwa ga wannan wuraren ba don wuraren dama suna da fane duk sanda za a yi wani abu da ba a so wani ya gani to rufewa ake
sai malam ya ce وقد أنكر بعضهم ثبوت هذا عن ابن عباس wasu sun ƙaryata sun yi inkarin tabbatar wannan hadisi daga ibn Abbas kama al-Imam al-Mundhiri yana daga cikin waɗanda suka yi inkarin wannan hadisi suka ce bai tabbata ba wa ta'ana fi Ikrima wa lam yasna shay'a kuma suka soki Ikrima al-Barbari maula ibn Abbas wanda shine tabi'in riwaya sai ce wa lam yasna shay'a wanda ya haka bai kuma ba bai dace duk da yake Ikrima al-Barbari maula ibn Abbas yana daga cikin malamai masu riwaya wanda akwai maganganu da yawa a kansu karanta littafin Mizanul I'tidal fi naqd ar-rijal na al-Imam az-Zahabi da littafin Sirr A'lam an-Nubala Zahabi ya tattauna ya kawo maganganu karanta littafin Tahdhib at-Tahdhib na al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani idan ka koma cikin Taqrib at-Tahdhib zaka ga Ibn Hajar ya narke wannan magana yake cewa wannan malami ne thiqatun ne thabtun amintacce ne sai ya ce waɗanda suka yi magana a kan shi ba su dace domin daga cikin tuhumar da aka mishi an tuhume shi da ra'ayin ibadiyya su ne 'yan khawarija masu kashe mutane an yi mishi wannan tuhuma an tuhume shi wasu sun tuhume shi da ƙarya cewa yana yi wa ibnu abbasin ƙarya an tuhume shi da abubuwa daban-daban amma duk ba su tabbata ba musamman muka lura cewa ashabul kutubu sita gaba ɗaya su fitar da riwayarsa sun amince da shi in banda al-Imam Muslim shi ya yi mishi riwaya ne a duk inda ya kawo shi mutaba'a ce ya fitar da shi a cikin usul ba ya yi mishi muhayara ya kyamaci hadisansa ya rasu hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 104 babban malami ne a cikin tabi'ai wanda da bawa ne na wani mutum sai ya ba da kyautarsa ga Ibn Abbas aka ce kuma yana yaro hatsabibi ne baya jin magana tun yana yaro kankani Ibn Abbas ya dinga koyar da shi har ya buƙatu zuwa ga wani lokaci ma sai ya ɗaure shi ya sa shi amari kamar yadda Bukhari din ya rawaito a cikin kitabul ilmi a farkon sahih Allah ya taimake shi ne a haka yana cikin mari ya dace alqur'ani ya koyi karatu ya zama malami sannan Ibn Abbas ya yanta shi duk da yake wata riwaya ta nuna cewa Ibn Abbas har ya mutu bai yanta shi ba sai da ya mutu ne sannan magadan Ibn Abbas suka bashi yance shi wallahu a'lam kamar yadda wasu daga cikin malaman tarajimu suka bada labari don haka raunata shi ba abu ne da za a ci ribarsa ba daidai ba ne don malami ne abin karɓar hadisinsa wata ana fi amr ibn abi amrin maulal mutallib haka kuma suka soki amr ibn abi amri maulal mutallib ibn abdullah ibn hantab akwai mutallib ibn abdullah ibn hantab al-makhzumi al-qurashi al-makhzumi yana da bararren bawa shi ne wannan mutumin mai suna Amr bin Abi Amr to shi ma sai suka soke shi suka ce shi ma ba a karɓar riwayarsa wanda shi ma daga cikin rijalul jama'a Ibn Hajar a cikin Hudas Sari muqaddimin Fathul Bari da kuma cikin Fathul Bari din duka yayi magana akan wannan mas'ala inda yake cewa gaskiya ne wannan mutum mai suna Amr ibn Abi Amr da gaske ne malamai sun kyamaci wasu hadisansa kuma shi ma Bukhari ya yi intiƙa'i ne na riwayoyin da ainihin wato ya kawo na wannan malami a cikin asaidinsa don haka bai zama daidai a ce duk riwayar sa karɓaɓɓiya ce sai an tantance saboda za mu zo mu ji insha Allah magana Ibn Hajar ya a kansa cewa fiqatun rubama wahima amintacce ne amma yakan yi wahami shi kuma Imam Zahabi da ya yi magana a cikin littafin Al-Kashif fi ma'rifati man lahu riwaya fi kutub sita da yazo magana akan shi bai faɗi tashi magana ba sai kawo magana su Abu Dawud da Nasa'i waɗanda suka ce mai rauni ne shi suka ce ba shi da nagarta ba a karɓar riwayarsa wallahu ta'ala sai dai shi ma amintacce ne fil jumla kuma ana karɓar riwayarsa matuƙar bata da wata magana wata ke munkara ba wa qad tajbihi sahibus sahih kama ji magana yace kuma masu Bukhari da Muslim masu sahihi su Bukhari da Muslim sun yi hujja da shi fa inkaru hadha ta'annutun wastib'adun la wajha yace dan haka inkarin wannan ta'annuti barna ce zabtare ne wastib'adun da kuma nisanta ne daga daidai la wajha bai da fuska وقال الطائفة الآية محكمة عما لا معارض لها ولا دافع والعمل بها واجب
wasu kuma suka ce wannan aya tana nan muhkama ce ba mansukhiya ba, wato tana aiki har yanzu, babu abin da ya karo da ita, babu kuma abin da ya tuku da ita. Wal amalu biha wajib, kuma wajibi ne aiki da ita, wa in tarakahu aktharun nas, ko da kuma mutane sun daina ba za a ce ba daidai bane. Wasahihu annahu idza kana hunaka ma yaqumu maqama al-istidhan, yace abin da yake gaskiya idan akwai wani abu da zai tsaya matsayin neman izini min fatihi babin fathuhu dalilun ala dukhul, kaman bude wata kofa wacce in an bude ta dalili ne akan za a shigo, aw raf'u sitri, ko daga wani labulai, aw taraddud dakhili wal kharij wa nahwi, ko kaiwa da kawowan mai shiga da fita, agna dhalika ala al-istidhan, to wannan ya wadatar daga neman izini. Wa in lam yakun ma yakun maqam, idan ko babu abin da zai tsaya matsayin shi, fala budda min, dole ne a nemi izini. Wal hukmu mu'allalun bi illatin kad asharat ilayha al-aya, hukuncin an yi shi da wata illa wadda an yi shi ne akan wata illa wadda ayat ta ishara shi ne thalathu awratin lakum, fa idza wujidat, an samu wannan illar wujidat hukum, za a samu hukunci. Wa idan tafat, idan babu wannan illar intafa, to hukuncin ya kuru. Wallahu a'lam. Ma'ana idan mutum yana zaune a cikin ɗakinsa, ga wani yaro yana aiki a gida, ko ta mai aiki tana share-share, ko tana kicin tana girki ta kai ta kawo, kuma kana zaune, to ba za a ce ji shigo da ta yi falon, sai ta ce in shigo sannan ta shigo, in za ta fita ta ƙara shigowa ta ƙara cewa in shigo ba. Wannan kai kawon, ko kuma ko wata kofa daga can nesa wadda da an buɗe ta dalili ne akan wani zai shigo, ko wani labule wanda in an ji ƙarar ɗaga shi dalili ne akan wani zai shigo, ko makamanta, ko wata ƙararrawa da ake taɓawa, ko wani step na beni da za a ji tattakawa wanda hauro wasa, to duka waɗannan suna iya tsayawa matsayin ainihin wato neman izini, ko wani ƙara da za a ji a gidaje na yan gayu. Akwai labulaye waɗanda an taɓa su ƙara suke, suna kiɗa, suna music, to duk wannan suna iya zama matsayin neman izini. Wallahu ta'ala. Daga cikin littafin sunan Abi Dawud jama'a, bari mu ji ƙarin bayani a wannan sharhi na Aunul Ma'bud. Waɗannan hadisai da malai ya ishara zuwa gare su, ga su a inda Imam Abu Dawud ya kawo su a cikin abwabun naw, ga shi da yake cewa babu istidhani fil awrati thalas. Wannan littafin, wannan Aunul Ma'bud ne tare da ta'alikat na Shamsuddin Zahabi, Shamsuddin Ibn Qayyim din nan a cikin wato Tahdhibus Sunan kenan. Gashi babi na 145 da yace babu istidhani fil awrati thalas. gashi yace haddathana ibn sarh qala haddathana hawala sanad wa haddathana ibn sabbah ibn sufyana wa ibn abda wa hadha hadith qala akhbarana sufyan an ubaydillah ibn abi yazid sami'a ibn abbas yaqul لم يؤمر بها أكثر الناس آية الإذن وإني لآمر جاريتي هذه تستأذن علي. قاشنا الرواية دقا أبو داود يكي حدثنا ابن السرح وندشيني أحمد ابن عمرو بن عبد الله ابن عمرو بن السرح yana daga cikin malaman Imam Muslim da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Majah, banda Bukhari banda Tirmidhi. Ya rasu hijira da shekara 250. yace qala haddathana, wannan Ibn Sari yace haddathana, sai aje wannan isnad ya sake cewa wa haddathana Ibn Sabbah. Sai kuma malam Ibn Sabbah shine Muhammad Ibn Sabbah, wanda ya rasu hijira shekara 240. malami ne dan kasuwa attajiri, malami ne ga Abu Dawud, kuma yana da riwaya a cikin sunan Ibn Majah kadai banda Abu Dawud. Da shi har ila yau kuma da shine Muhammad ibn Sabbah ibn Sufyan, da kuma Ibn Abda shine Abu Abdullah Muhammad ibn Abda al-Basri. Waɗannan malaman guda uku dukkaninsu Abu Dawud ya ce qala wa hadha hadithu, shi wannan na karken Ibn Abda, wannan hadisin shi qala, su biyun nan na karke kaji wancan shi ya ce haddathana,
su kuma su biyu suka ce akhbarana Sufyan dan Uyayna ke babban malami shi kuma yace daga Ubaydullah ibn Abi Zaid yace shi kuma ya karbo ne daga Ubaydullah dan Abu Zaid shi ko yace daga Ibn Abbas ya ji Ibn Abbas ya kuri yana ce lam yu'mar biha aktharun nas ayatul kufr ba a umarci mutane da dama ba wato mutane da dama ba su aiki da wannan aya ta izini ba sa yin aiki da ita yace amma ni wa inni la amuru jariyati hadhihi tasta'din alayya wannan baiwa ta alƙur gani ina ba ta umarni cewa ta dinga neman izini daga gare ni za ta shigo qala abu dawuda wa kadhalika rawahu ata'un an ibn abbas ya'muru bi haka ata shi ma ya rubuta daga ibn abbas cewa ibn abbas yana ba da umarni da ai haka riwaya ta wuce a can baya sai ce wa haddathana abdullah ibn maslama qala haddathana abdul aziz ya'ni ibn muhammad an amr ibn abi amr to kaji riwaya amr dan abu amr din an ikrima anna nafara min ahli iraqi qalu ya ibn abbas wannan isnadin kuma daga abdullahi dan maslama dan ka'ana al-ka'anabi abu abdurrahman al-basri babban malamin imam al-bukhari din wanda ya rasu hijira da shekara 221 yana da riwaya a cikin dukkan kutubus sita in banda ibnu majah babban malami ne daga cikin manyan dalibai kharijan makarantar malik wanda ba a gwada shi da kowa ana magana hadisan malik ko muwatta imam ahmad ma yakan bai wa dalibai shawara cewa in dai ka koyi muwatta a gurin dan ka'ana to baka da bukatar ta abun kowa saboda itikaninsa shi kuma daga abdul aziz yace ya'ani ibn muhammad shine ad-darawardi ke abdul aziz ibn muhammad ad-darawardi wanda ya rasu da shekara 187 shi ma ɗaya daga cikin zaman jama'a shi kuma daga amr dan abi amr wancan da muka yi magana wanda muka ji cewa yana daga cikin rijalul jama'a ibn hajar yace thiqatun rubama wahim shi kuma daga ikrima maula ibn abbas ikrima al-barbari kenan anna nafaran min ahli iraqi qalu ya ibn abbas kayfa tara fi hadhihi al-ayat allati umirna fiha bima umirna mun ji dai riwayar da take gabaki dayanta cewa suka yi ya kake gani game da wannan aya da umarnin da aka yi mana a cikin ta wala ya'malu biha ahadun ba wanda yake aiki da ita qaulullahi azza wa jalla fadan Allah يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعضهن طوافون عليكم قرأ الكعنبي إلى علي منحكي كعنبي شينا كانت تعزوا آية تقبى cewa wa idza balagal atfalu minkum huluma falyasta'dinu kama sa'ala alladhina min qablihim zuwa karshen aya qala ibn abbas yake cewa inna allaha halimur rahim bil mu'minina yuhibbu as-sitra wa kana an-nasu laysa li buyutihim suturun wala hijalun farubbama dakhala al-khadim aw al-walad aw yatimatu ar-rajuli والرجل على آله فأمرهم الله بالاستئذان في تلك الأوقات فجاءهم الله بالستور والخير فلم أر أحدا يأمن بذلك بعد كما يدك حديث أتشغل وقاوة مغانا دا أبو داود يفعل ودا باب إتا أودت تيو باب إتا نسكت دا شيء الحافظ ابن قيم يي أماني دا إتا كما يدى باب أوسن نسكوكي قال أبو داود سي أبو داود يتي حديث عبيد الله وعطاء يفسد هذا الحديث wancan hadisin na baya shine na Ubaydillah ibn Yazid da Ibn Abbas aka ce yana bada umarnin da kuma hadisin Atha da muka je ishara zuwa gare shi ce to sun bata wannan hadisi dan a can suna tabbatar da Ibn Abbas yana yin umarnin kuma har yana zargin mutane da wasa da wannan umarnin ko anan kuma sai Ibn Abbas kamar ya karkata zuwa ga cewa to yanzu shi ma ya yadda da cewa ba dole bane shi ne sai ce to wannan hadisin ya ɓaci kuma gani ma'ana kamar wannan hadisin akwai nakara a cikin shi abin da yake shara zuwa gare shi malam mai sharhi ya tattauna mas'ala da yawa a ciki ya kawo shahidi farko tukunna daga tafsirin al-imam ibnu abi hatim
wanda ya rawaito riwaya akan irin wannan fassara da Ibn Abbas yake nuni zuwa ga cewa shedan ne ya galabaici mutane suka daina aiki da wannan aya. Inda yake wannan riwaya tana da matsala a cikin isnadinta. Akwai wani mutum mai suna Isma'il ibn Muslim wanda ya daga cikin rijal na Imam Tirmidhi da Ibn Majah, wanda malamai suna da maganganu akan shi, kamar yadda Al-Hafiz Zahabi yake cewa basariyun da'afu, wannan mutum ba basari ne, malamai gaba daya sun raunata shi, har ma ya kawo cewa akwai wanda yayi watsi da shi shine al-Imam Abu Abdurrahman An-Nasa'i, wallahu ta'ala. Gashi yake cewa qawluhu qala Abu Dawuda hadhihi al-ibarata ila qawlihi yufsidu hadha al-haditha lam tujad fi akthar al-nusakh, babu ita a mafi yawan da ta tafi. Hadith Ubaydillah da yace huwa ibn Abi Zaid alladhi taqaddama wa nassa ala al-istidhan, shine wancan da ya gabata wanda kuma karara aka yi nuni zuwa ga istizan. Wa hadithu Ata an ibn Abbas alladhi taqaddama aidan yufsidu bid-dal al-muhmala min al-ifsad, cewa ya bata hadisi yudha'if hadha al-hadith. Ko da yace wasu kuma sun waito shi da cewa yufassiru hadha al-hadith maimakon yufsidu, sai aka mai da dalil ta zama kamar ra'u, cewa yufassiru hadha al-hadith, kenan kamar yana cewa ne hadisu Ubaydillah wa Adai yufassiru hadha al-hadith, wanda nuska ce take ba mai inganci, da ya kamata ya ce ne yufassirani hadha al-hadith, wallahu a'lam. Yace kuma gashi al-Hafiz al-Mundhiri ya rawaita hadisi, to shine sai ka wannan magana gata, yace qala al-Hafiz fi huda as-sari muqaddimati al-Fath al-Bari, muqaddimati Fath al-Bari, cewa Amr ibn Abi Amr mawla al-Mutallib min sigar at-tabi'ina wathaqahu Ahmad wa Abu Zur'a wa Abu Hatim wa al-Ijli wa da'afahu Ibn Ma'in wa an-Nasa'i wa Uthman ad-Darimi bi riwayati an Ikrimata hadith al-Bahima. Wannan malami kaji cewa al-Imam Ahmad da Abu Zur'a ar-Razi da Abu Hatim ar-Razi da Imam al-Ijli duka sun amince da shi, amma ya dan Ma'in da Nasa'i da Usman ad-Darimi suka ce ba su yadda da shi ba, saboda hadisin Bahima da ya rawaito daga Ikrima, wanda yana daga cikin hadisan da qala al-Ijli ankaru alayhi hadith al-Bahima, sun mushi inkarin hadisin Bahima, shine wanda aka ce wai annabi ya ce wai man ata bahimatan faqtuluhu waqtulul bahima, wanda duk yaje ya sadu da akuya yayi luwadi da ita ko ya sadu da ita to mushi kisa, a kashe shi, ita ma a kashe ta. Wannan hadisi da ana aiki da shi amma bai inganta ba. Bukhari yake cewa la adri sami'ahu min Ikrima am la, ni ban sani shin ya ji shi daga Ikrima ko bai ji shi. Wa qala Abu Dawud laysa huwa bidhaka, Abu Dawud yace ba mutum ne mai kwari ba. وحديث حدث بحديث البهيمة وقد روى عاصم بن أبي رزين عن ابن عباس ليس على من أتى بهيمة حد. كما الحال أرويته دقى ابن عباس yana cewa babu haddi ga wanda ya sanda dabba. وقال الساجي صدوق إلا أنه يهم, yana da gaskiya amma yana kuskure. وقال الحافظ لم يخرج له البخاري من روايته عن إكرمة شيئا بل أخرج له من روايته عن أنس 4 حديث. Abinda ya fitar mishi daga na hadisai shi Bukhari ba daga Ikrima bane, daga Anas dan Malik ne, wa min riwayatihi an Sa'id ibn Jubair an ibn Abbas hadithan wahid, hadisi daya daga ibn Abbas ta hanyar Sa'id dan Jubair, hadisai 4 daga Anas dan Malik. Sannan wa min riwayatihi an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah hadithan wahidan, hadisi guda daya ta hanyar Abu Hurairah. Wahtatta bihi al-baquna, sauran malamai gaba da sun huta da shi a aimatu sita. Da haka sai zama kenan hadisan shi sai an tantance su, wannan ya samu mutaba'a, dan haka za a karba, kuma za a koma kan asali. Bayan an karba sai ya zo yayi magana ta hada hadisan, shine cewa waɗannan hadisai za a iya hada su ne da cewa kamar yadda muka ji a can, shine ana neman izini ne a sa'ad da akwai bukata, amma a sa'ad da ba a bukata to ba dole bane a nemi izini. Ya ake gane bukata ko rashin ta, shine yanayin wurin da yanayin irin rayuwar da ake, ya zama akwai wannan illar
ta thalathu auratin lakum, akwai yanayin da mutum zai zama a wannan halin yana cikin wani hali na khalwa na abin da bai so a gani ko makamantan shi, ko an samu yanayi ne da mutane suke gina gidaje waɗanda sun isa su suturce su ba su dama ba za a iya kaiwa zuwa gare su har a ga wani abu na sirrinsu ko al'auransu ko abin da suke aikatawa wanda ba su so a gani ba. A irin wannan rayuwar da ake ta yanzu da mutane suke irin wannan sutura, to ba dole bane sai an yi irin wannan neman izinin ga ire-iren waɗannan mutane. Mu kiyaye su ne yara da ma'aikatan gida da bayi da ire-irensu, amma sauran mutane suna nan akan umumin neman izini. Su ma waɗannan ɗin min babin nadab, babu laifin su nema, amma ba dole bane sai sun nema a waɗannan lokuta na musamman. Wallahu ta'ala na ganin saboda gaba ce sai mu saurara anan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an